is me with my Fati Sarki, my love. Yes. We are on our way to Kano. Unfortunately, muna the appointment. We say on 20 kaza. So appointment, we can't wait. So we have no option that taking a drop does it came with destination. So as you can see, yes. This is our way. We are on our way to Abuja. We need your prayer. Oh, wait, Abuja. We are on our way to Kano. Where you? So tafiyan nan yana mun daɗi, ya mun armashi. Ubangiji Allah ya kai mu lafiya. Hidima annabi muka zo mu yi. Mun gama shi cikin yardan Ubangiji. I'm so happy. Wallahi kaman zamu bar gari. Sweetheart, Allah ya kai mu lafiya.